alaikum. Amma alaikum salam. Umma. Abu ina kika je kika samu wuri kika zaman ki. Gashi rana ta yi ina so in dora girki ban ganki ba Umma dan Allah da na biki hakuri wajen siyowan icen yau ice yayi wahala ne shi yasa. Shi yasa ya kika dade baki kawo man ba? To shikenan tafi ba damuwa. To shikenan. Subhanallahi. Me ya same ki Abu? Umma ciki na ne ke ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen ta yunwa ce da tun azikin kamun ita nan da ban tunin duniya ban dora girkin nan ba gashi har rana ta yi je ki ga abinci can ɗaki Ladi ta kawo. Yana nan cikin ɗaki. Lallaɓa a hankali. Lafiya ne aboki lafiya da maka ci maka gaci. Wallahi lafiya ne. Waɗancan matan da gefen da suka wuce. Waɗannan mata? Ɗaya daga cikin su ta gefen can. Kai aka mace ne ma kake nema ka kare kafan ka? So ka sai na yi mata fa sai hankali. Kai Allah mu je kawai. Yara shi ba. Ciyayi yayi yawa a gunnan sai na nemo mai feshi an yi wa wajen nan feshi. Inin wajen. Na kalar wasa ne wannan. Da kin bani tsoro fa. Ya ba zan baka tsoro. To da na faɗi na ji ciwo fa. Ai ne zai magani ko ba. In na faɗi na ji ciwo shikenan hankalin ki ya kwanta yake mun magani. Sannan sai in ce maka sannu. Shikenan hankalin ki ya kwanta. Shikenan ma. Wannan ba wasa ba ne ki daina da Allah. To shi ni tsaya tukuna ba ma wannan bane ba nawa matsala. Ni fushi ma nake da kai. Kwanan ka nawa rabonka da gidanmu. Ki hakuri. Kai da mana san cewa hakuri zaka bani in ba shi ba abin da zaka bani. Ayyuka ne suka min yawa shi isa kika ga baki a gani. Ma ba dan haka ba ai kin san ba zan zuwa ba. Ki hakuri da Allah ba za a kara ba. Insha Allah ba za a kara ba. Kin haƙura? Na haƙura. Yanzu ina zuwa. Sai gida. Da mu je idan kaki? Mu je. Wata daga cikin matan nan da matan da ita ce fa. Ɗan mata da Allah salamu alaikum. Amin alaikum salam. Da Allah wata ce muke tambayar Allah wadda na ga ku uku kuka wuce shekaran jiya za ku je ɗiban ruwa. Ko wata ɗaya daga cikin su ce yake tambaya da Allah. Ina ne gidan? Wace daga cikinsu ɗaya doguwa ne kuma ɗaya gajera ban san kowace gajere da wadda a gefe. ok abu kenan ok kawata ya aka yi Da Allah ina ne gidansu? gidansu ba wani nisa an ka ɗan yi bayan nan ka ɗan yi nan aka zaka ga wani gida a can nan ne gidansu A nan wannan kuna? To gidan su waye ne da Allah? gidansu abu Wata ce kenan. Ok, tana zuwa? Wasu to, ka ji ko wani abu ne ka san kai? Mun gode fa. Wallahi aboki na fa ina jin tsoro. Kada ka damu ba wani matsala. Akwai tanda hakin na kace? Insha Allah. To, Allah ya sa haka. Salamu alaikum. Ka tabbata ba wani zai faru. Wa alaikum salam. Na yi nuku. An san fa zaki mamaki wannan sabon fuskan ba.
duk da dai fa ba ki san ne ba. Amma shekarar jiya ne kuka je ɗiban ruwa tare da ke da kawanki ku uku. Shi yasa na ce bari yi kokari da Allah ya zo gidan naku, shi yasa ban tare da kyawun hanya ba. Saboda yana da kyau a matsayin ka idan zaka tare yarinya har idan da gaske kake yi to ka je gidansu. Shi yasa na zo gidan ku. Ina da fatan kin sani ne da kawo. Gaskiya kai kokari amma dai ka zo a ƙwararren lokaci. Ka ji abokina? Kamar ya? Kamar yadda na faɗa maka. Hawa, abin da nake son ki gane dai shi ne. Ke fa mace ce allura ce cikin ruwa mai rabo kan ɗauka. Amma ba wai za ki ce ma haka kawai na haƙura kai tsaye ba. Ba tare da ke so. Da gina da kin san ba kuma fuska ne a nan gare. Ko ba haka ba? Ko 'yan birnin na ai daga zarar kun ga mace kun ganta kun zo wajenta ka samu abu kaza da kaza ni gaskiya ba zan iya. Ba haka ba ne. Bari ki kokari ki ƙarasa gida. Bari dan baki ko da wani abu ne zan ke da amfani da shi a gida. A kuma bane karki damu. Karki damu. Ka bari kawai. Karbi mana. Ko wani abu kin saya a gida. Gaskiya umma ta hana ni a san. Ki haƙuri karbi gaskiya. Karbi. Ni fa ba za mu yi da hannun kyauta bayan fa. Na sani ba kai ma. Duk da haka ki haƙuri karbi. To shikenan tunda dai ka bukata. Kaza. Nagode. Da kike ji. Irin makudan na ka bani. Kudin na fa da gaban gaskiya yayi yawa dan yanzu ina zuwa na nuna umma. Doka za ta mu ko ta fara min faɗa. Karki damu. Karki. Ai shi wannan ne kowane ya ishe ni. Sun ishe ni shi yasa na ba. To shikenan tunda ka ci haka ba matsala. Nagode sosai. Sannan zaki sanar da su zan samu dama in ƙara zuwa. Sannan kuma zaki tunani ko kuma shawara kai duk abin da kika yanke a kai. To Za mu ƙarasa dawowa din da wuki. ma'ana ta sai yaushe ke Nan ba da jima ba, nan da kwana biyu zan ƙara su. kwana biyu Insha Allah. shi ke ina jira Jaye. Salamu alaikum. Kun shigo? Wanke kike? ba omo wallahi baya ma fita haka nan dai zan yi shi Na ɗazu da wani yaro zai kira ni. ɗazu da Tana zaune. To wani ɗan wai daga birni yake ba na san shi ba ya zo ya same ni ya ce wai yana so. ke abu shi ne kika ansa masa kina son su koko ke kika ce masu ne Na dai ce mishi dai yana da wanda dai zan aura amma ya ce mun je na yi tunani har da masu kuɗi ma ya bani kayan kuɗi abu kuma kika anshe su yana baki kuɗi ku yara ido ga kuɗi ki abu wallahi baki ji suna baki kuɗi shine sai kika karɓa baki ji wallahi abu wai ke yaushe zaki wai daidai tafi sabilillahi daga ɗauko kuɗi kawai mutum ya baki sai shine kika karɓa kika san kowane irin halin mutum ne abu me yasa ina gaya maki baki ji to shikenan ma ai ke kika ce mu mai da ni kyauta ba kyau shi yasa to amma kuma ai ba irin wannan ba ko nake maki nufi ko amma ma ai zai mana amfani kuma shine sai kika karɓo ku da yake yaran zamani ido ga kuɗi ma ko mai ki hakuri to shi ke ɗiƙo kuɗi haka mane zan shiga ciki fala kuɗi haka kawai yarinya ce ki karɓo mana kuɗi gaskiya abu ki kyauta mana wa'annan kuɗi ga sunan wuririn Salamu alaikum. Lafiya ga watan da suna Assalamu alaikum assalamu ƴan uwa sanne da zuwa ke kau ƴan uwa wannan diya ce abu mana na ga da wasu manyan kuɗi a irin wannan lokacin irin wannan lokaci wai saurayi ne ta daga sun tafi rafi ita da ƙawayenta shine ya ganta ya ce yana so shine ya zo kofa gida shine ya bata wa'annan kuɗi abu ta alsa su ne kika ji ina ta faɗa kansu a wata mu fa to shine na gani wallahi shine nike faɗa na ce abu me yasa ta riga ta karɓo kuɗin nan kina gani da malam da uban yaron nan tare suke tun suna ƙanana tare suke a fidda kwano waje su ci abinci ya sa hannu zumunci ya ɗoru amma abu ta zo man da wannan labari zai yi wune bismillahi shine na gani shine na gani kika iske ina ta faɗa raina ya ɓaci
ya Hausa ni na daure mata gindi ya zan yi ba da da kin yamin daure mata ya gindi ba da ta kawo miki kuɗin me yasa baki sa ta mai da mai da kuɗin shi ba to kin gani dai ban sa ta maida mashi ba wallahi in ga miki ƴan uwa yaran nan ya ja abukan shi suka tafi gonan mu a matsayin ita marainiya ba mai taimaka mamu daga Allah sai wanda Allah ya kawo ya je shi da abukan shi suka nome mana gonan nan na je gona na iske ta an nome ta tas gwanin kyau amma abu za ta zo man da wannan labari ai idan ni ce ta kawo min wa'annan kuɗin kabata duk wani abu za ta ga min kike kawai wannan abu kawai kike daure mata gindi in ba ki daure gindi irin wa'annan kuɗi irin wannan a wannan zamanin ki bata ta karɓi irin wa'annan kuɗi ki san ko wani irin mutum ne ya zo mata wataƙila ma dan mafiya ne shi nake gudu mana ni ba wani abu kika ji ina faɗa shi yasa kika ji ina faɗa ni magana ma da zoyi na fasa miki wallahi shi yasa kika zo saboda mata gindi ba za ta zo miki wannan kuɗi kika ba ina ma fasa abin ma dan Allah dan annabi ya hakuri yan uwa wannan abu ni ma ina fata mara ai abu kito kin ga irin ta gashi na wuri irin fara da iya har an fara ganin laifi na abu kwata kwata baki kyauta mana